Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa duku a cikin wani sabon video a cikin wannan tasha tamu ta Crypto Kongoi TV wato keji kenan. Yau 19 ga watan 11 shekara ta 2022 zamu magana ne akan wani airdrop da ake badawa na wani wata DEX LT wallet. Da kwai wata da kwai bambanci tsakanin DEX decentralized exchange da kuma centralized exchange. So wannan DEX decentralized exchange ce irin su Trust Wallet, MetaMask to irin su ne. Zaka gansu idan zaka bude su ba sai kai KYC ba, sannan zaka ga suna bada wasu passphrase masu yawan gaske wanda zaka samu guri ka aje su dan su ba a hakin din su. Amma kuma idan suka bace ba za ka iya dawo da su ba saboda passphrase ne. Saboda haka ayi kokari a samu guri mai kyau mai matukar tsaro a aje su. Sannan kuma tashin farko idan ka zo kafin kai komai dan ba link bane ba, kawai ka je Play Store ka dauko application din, gashi nan zaka ga ina taba shi LT wallet. Kana zuwa sai ka danna open. Idan wannan ne zuwan ka na farko, muna roƙon ka danna mana subscribe, sannan kai mana liking a wannan video in ya burge ka. Yana bude maka nan guri din sai ka danna kan select language. Idan kai select language sai ka zabi English. Idan ka zabi English zaka ga ta nuno maka wannan paste din. To a wannan gurin za ta sama create identity na farko, na biyu kuma resto identity. Idan kana da ita zaka I have already wallet kenan. Idan kuma ba ta kare ita zaka creating. So mu kaga creating zamu sai mu danna create identity. Idan muka danna create identity, page na gaba da zai bude shine wannan page. Zaka ga an sa private key generation, ma'ana nan gurin za a nuno maka wannan passphrase din. To amma sai ka danna wajen inda aka sa generate private key, zaka ga gurin gashi nan ina danna shi. To sai ka danna gurin. To idan ka danna gurin zai nuno maka waɗannan kalmomin gasu nan da yawan gaske. Sun fara da C4, sun kare da AC, duk kuma da small letter ne da kuma nambobi a cakuɗe. Sai ka samu guri kai copy. Ni dai yanzu gashi nan na danna copy. Sai ka samu guri ka je ka boye su, saboda idan mutum ya tsara su daidai kamar yanda suke nan zai iya kwasan ma coins. To bayan ka samu guri ka copy, sai ka danna next na ukun nan. Idan ka danna next na ukun nan, so tashin farko nan guri din zaka ga an sa password. So ma'ana banda wancan password da suka baka, suna bukata kai ma sai ka kirkiri password naka wanda kake son zaka yi amfani da shi. So idan kai creating din wannan password, to daga nan idan kai creating din wannan password din, so daga nan sai ka zo daga daidai nan inda aka sa enter the code. So sai ka danna da kwai wasu code ga sanan zaka ga gurin ina taba su a hankali ka lura sosai, zaka ga sun sa wasu nambobi. To su ake son ka sa a gurin. Ni dai waɗanda suka bani 7927, amma kai ba lalle bane su za su baka, za su iya canzawa. Sai ka danna confirm. Idan ka danna confirm, to yanzu nan gurin sun kawo mana wannan page. So wannan page da suka kawo mana, abinda suke so wannan private key din nan da suka baka, private key din nan da suka baka, so ka lura da kyau shi zaka sa a nan gurin. Sai kai paste. Ni kaga daman na ga maka ko nayi copy din shi. So nan gurin kuma sai ka danna password din da ka sa. So sai ka danna verify. So kaga ya wuce nan gurin. To zaka ga ya nuno maka nan gurin haka. To idan ka ya nuno maka nan gurin haka, idan ka lura da kyau sosai zaka ga wajen LT wallet din, wajen LT zaka ga gurin nan ina danna zaka ga zero, ba a baka komai ba. To ta yaya za a yi ka samu wannan coins din alhali gashi kai komai da komai? So tashin farko zaka sa referral link ne. To bari in je in dauko referral link dina in sa a gurin magani. To ga referral link dina nan gurin, bari ne copy din shi
sai na je na sa a gurin. So idan ka shigo ina ne zaka ga gurin, so ka lura da kyau ga wani gurin da aka sa invite. So wannan gurin da aka sa invite, so nan ne zaka duba daga can sama zaka ga wani gurin da aka sa enter or scan the invitation code, sai ka danna, sai ka dawo daga nan ƙasa zaka ga binding, sai ka danna binding. So tunda sun yi binding, to in ka dawo kaga kana sawa me ka gani nan gun setting LT wallet din kaga ya dawo guda 1000, ma'ana guda 1000 yanzu kuma yana a dala 36.6. amma da kafin in sa wannan invitation code din idan ka lura zaka ga kwata kwata babu ko CC a gurin ko kuma in ce zero ne. To haka ake yi, sai ka gama sai ka dawo ka sa invitation code din wanda ya baka, ni dai ka gana wannan guri ne, in kana bukata amfani da shi so ka jaraba, in kuma kana dan dole ne sai ka sa, dole ne sai ka sa invitation code. Saboda haka ina roƙon ka sai kai amfani da shi, idan kai amfani da shi so kai kuma naka sai ka danna gurin. To kai kuma naka gashi nan daga ƙasa zaka ganshi, ni dai gana wannan gurin wanda na bude wannan ba wancan ba, zaka ga 0ZY wani ne. So kai ma sai kai copy, in kana bukatar ka ba wani ya je amfani da shi, ni dai nawa shine wancan, sai ne sai ka amfani da shi. Mun gode, mun gode da kaullan wannan tasha tamu ta Crypto Kongoi TV, za mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan airdrop din insha Allah. Wata rana za ku ga an samu alkhairi mai yawan gaske. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.